Shekara ka nawa? Eh? Yanzu shekara ka 7? Anya za ka yi 7 yaro? Shekara ka 7 abokina. Eh? A wace makaranta? Wani aramma? Ina can? A wani guri kake yanzu a karatu? Wace aya? A wace aya? Ulwallahu ake ma? Har yanzu? Ulwallahu ta alif ko kwade ta baki ko kwade ta me? Ko ka ta karantawa? Ok, ta karantawa? Kai alamta da kai fa? Kai ce ka fara nisa, yanzu a ulwallahu ne a allanka? Ubangiji Allah ya taimaka. Amma kai yaro da yawa gaskiya. Ina yayanka? Bai da ya. Kai kadai aka kawo? Shekarar na aka kawo ka?